Kai, can gunfa kayiwa ne narka. Ka san kuma je da muka fito ba a kama komai ba. Saboda haka yanzu kaga da dubaru ba da akwai 'yan canji a jikinka ba. Mu je mu ja dakata. Akwai wata koda a jikina. Ina zuwa. Sai mu sa ƴan sassafa yanzu kaɗan koya. To amma fa mai hankali mun kula. Sai da kulawa. Sai da kulawa. Mu je mu hanzarta.